Matan aure iyaye kamannin mu da ke da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce. Kamannin mu da kai da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na kai ne. Ke ce kin ka zamo farin cikin aure, ki zauna zuciya ta in rufo kyaure, ni wasa ba faɗa ta homiyo tsere, ki daura ni a hanya kin je ina ya kure. Ina yarda zama da kai ko ba jere, akwai babu na yarda haka zan jure, da daɗi da wuya hakan muna tare, mai sanya nufi mu da sharri Allah ya tsare. Ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa, mata duka kin fi su gona ba ki da tamka. Kai ne farko a cikin raina ne ya ajewa, so ka ban zinari ni a baka azurfa. Ke kaɗai ce ga ki cikin rai babu wacce nake gani, Rabin jiki na in ba kai ko a zahiri san babu ni. ko a rindina ke ce ta daban ke sha gaban su da farjini. Cuta ta so da ta yi mini kamo kai kai mini magani. Kin sha gaban sa a kwarjini, kwarjini, kwarjini. Kai ne kai mini magani, magani, magani. Ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Ni ce sarauniya na baka zuciya, kai ne guda ɗaya duniya ta masoya. San ba wai sha mai ke waye zai bin burki a san ke babu mai taka min. Uwar gida amarya ake ce min, kai ne mai jina ni kaɗai ba mai kwace La min. la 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 ke daina fargaba ko da inda ba karyar sassara ba mu ni da ke uwar gida. Ha, ha, ha. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta da ke na rufe. Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai san farin ciki. Nake gani ko cikin mafarki, duk wanda ya taba ki zana dau mataki, in killace ki in saka cikin akurki, baki kula da kin zamo mata ta aure. Na dace so, na more so, na samu sauki, na shuka so, na girbi so yau gana ɗaki. Soyayya nan Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da ke. Soyayya don Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da kai. Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zane a cikinta da alkhairi, sabani ban saurayi. Saukar ki mamaki da gani na cikin sabon yanayi, gona kin wuce wasa komai kika ce zarayi. Zana tabbata a cikin gidan ki buɗe kofar ki fara
raina ki zauna domin na katange soyayya